Ta gaya mana iskanci. Ta gaya mana iskancin banza iskanci. Mun ji jiki. Wai ya aka yi ma ka san abin da ya ba mamaki. Ikon Allah wai ko sai ga ma'ana. Kamar ya ga ma'ana. Kai baka ga abin da sihirin nan nayi na lokacin da nace ma na je duniyar Zabba. Na je India an hada ni. Ai wannan sihirin har yanzu da ragowarsa. Har yanzu akwai shi. Allah ya so fa. Kai ba dan da wannan ba. Ai da sai dai ka ji ka a cikin mucijiya wallahi. Wallahi tallahi dan wannan in ta ce ma ko ta yi shi za ta yi. Ba wani abu da za ta ba abin da za ta ji wannan. Cinye faga da abin da za a yi. Mu tashi mu dora. Ai zan ba wani abu da ya yi ba. Kai babban wannan jejin kawai dai Allah ya samu lafiya. Allah ya lafiya lau insha Allah za mu kuci. Ai saboda ka san matsalar musu kenan a rayuwa. wai kana ganin tafiyan nan kuwa mun kai wata nawa muna yin ta. Tafiyan nan ai mun kai wata hanya mai wata biyu a kwajejin nan. Kala ne a cikin jejin nan. Jakuna kuma wannan ainihin ina ga fa irin mutanen nan ne na tsohon makabartu suke fitowa. Masu kwace wai idan aka zo ana kawai abin nan suna ba da yara ba wai suna zuwa yawan shakata. Wallahi ni gaba ɗaya na bai na gaji ba dan Allah. Wannan wahala da bai kai kama. Wallahi na gaji. Hai. Ka san mene da yake bani mamaki irin halittun da muke gani a cikin jejin nan. Wallahi abin nan ka ga ma ya kike ba da ba. Yanzu ai ban ma ga komai ba. Wallahi gaskiya ko saboda yanzu tafiyar da muka fita babban duniya fa. To gaskiya akwai mahalici da yawa. Gaskiya abin da za a yi ni ina ga koma gida zan yi. Koma ina? Gida. Ai wallahi ba zai yi. Ai tun da muka yi mu cinye ishirwa ga yunwa amma duk mun haƙura da su mun tawo kaji wallahi ba koma. Ai ba zai yi. Na rakuwa ruwa kuwa. Ni ina da wani ɗan mutum ne. Ba zan fasa ma. Kowa iti tuwon gidansu kenan. Na yi tanadin gaba. Ai ba abin da zan san ma. Na yi adana shi zan yi sai ka gama cinye naka tsaf. Yawwa. Sai in ba da salawa a siyo mu. Haka ba. A aldanin jejin mana. Ba an ce akwai musulmai masu taimako ba. Su zan ba in ce a ɗan so min buredi a wajen ilu. Yanzu baka ji wata ƙara ba tana tashi. Ina wannan dabbar me take ne? Wani dai ƙaton dabba ne wasu ne ƙafofi ƙananu biyu ko so ko ta kuliya. Ni fa iyo na fa dina ji.